Assalamu alaikum. Sunana Prince Kamal. Idan wannan ne karo naka na farko a wannan channel din, zan so ka danna subscribe, ka danna ƙarar sanarwa domin a duk lokacin da ga wani sabon bidiyo za ka same shi kai tsaye. A wannan bidiyon zan yi bayanin siffofin mijin nagari guda 7 da kowace mace ke burin aure a duniya. Kamar yadda ba kowace mace namiji ke so ba, aka zalika ba kowane namiji mace take so ba. Don haka zan yi bayanin siffofin namiji nagari guda 7 wanda mace ke burin aure. Na farko, mijin da ke son matarsa bayan auren su fiye da yadda yake son ta a layi. Na biyu, mijin da ya ɗauki aure matsayin ibada ba wai abin jin daɗin rayuwa ba. Na uku, mijin da ke kishin matarsa domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Na hudu, mijin da ya ɗauki matarsa a matsayin ƙawarsa abokiyar shawararsa. Na biyar, mijin da idan zai magana da matarsa zai faɗa mata gaskiya, babu yaudara ko zancen ƙarya a cikin zancensa. Na shida, mijin da ke ɗaukan cewa farin cikin matarsa shine farin cikinsa, matsalarsa ita ce matsalarsa. Na bakwai, mijin da ya tanadi ruwan afuwa da haƙuri a cikin zuciyarsa a duk lokacin da hakan ta faru tsakaninsa da matarsa. Wannan su ne siffofin na namiji na gari guda 7. Allah ya sa mazaje ku gane ku sauke haƙƙoƙin da ke kawunan